Rahmatullah jama'a barkanmu da warhaka da fatan mun wuni lafiya. So da gashi za ku gani wannan web wallet wanda muke mining na web. So duk da dai web point ne, bari yanzu za mu samu mu shiga. Za ku ga yadda ake mining a free. Ko da baka siya, kun san wannan mining din dole sai da gas fee. So da ko da baka siya gas fee din baka saka, ana saka gas fee na SUI. A coins din SUI da yake suna kan blockchain din SUI ne, to ana sa wannan na SUI ne, shine ake biyan gas fee da shi. So da za ku ga inda ake tara wani point still kun ga irin kalar sa nan, kun ga shi ya fara da W. So da yana da matuƙar muhimmanci sosai idan kana wannan mining din ka rinƙa zuwa kana siyar da shi wannan point da kake tarawa. Kamar anan kun ga gashi nan yana ta taruwa mun, so da za ka rinƙa tara shi, so kana zuwa kana converting din shi zuwa wancan point din. So yanda za ka rinƙa samun wannan point din shine, so wato abin da yake faruwa shine wannan point din na nan din da wannan gaba ɗayansu sun ce za su yi converting ɗinsu zuwa asalin coins ɗinsu. So coins ɗin na da wahalan samuwa, akwai yiwuwar ya zama ratio na converting ɗin ya zama 1:1, kamar duk ƙwara ɗaya a madadin coins ɗin guda ɗaya, ba wai irin yanda ake yi ba a sauran mining barkatai. So idan ka shigo ya nuna maka wannan dashboard ɗin da sauri, bari mu je mu gwada muku yanda ake yi. Za ka shigo ga guri nan, kamar yadda kuka sani wannan gurin nan ne ake zuwa a yi staking ko, wanda ma bai sani ba to nan ne ake shiga a yi staking. Kamar yanzu na taɓa gurin staking. So in ka shigo staking, so za ka zo ka taɓa nan saitin wannan na biyu. So idan ka taɓa shi zai kai ka gurin yin staking. Alal misali haka zai kawo ka gurin staking. So za ka danna nan stake, za ka danna sai ka shiga kai staking ɗin nan wanda kake so kai staking. Kun gani kamar haka. So da ƙaddara yanzu muna so mu yi staking anan, bari ma mu fara yin staking ɗin ku gani. So sai mu yi staking, sai mu saka mu yi staking ɗin guda 100, mu ƙaddara misali mu yi staking guda 100. Sai ka danna ga guri nan an sa stake, sai ka danna. Shikenan kana yin staking, to staking ɗin is for 7 days, 1 week kenan. So gashi nan yanzu already gashin sama ya sa staking successfully. Kun ga shi a can sama gashi nan. So ya wuce yanzu sai ka fito, ba staking ya kawo mu ba dama already. Ina so ku ga yanda ake samun a wannan point din wanda za ka iya converting ɗinsa. So za ka zo ka taɓa nan Loki wheel, za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa, so zai kawo ka nan gurin, zai kawo ka nan da nan nan NFT wheel ne, nan kuma normal daily wheel ne. Kullum suke saka shi wannan, kullum. So sai ku rinƙa shiga kullum sau ɗaya. In ka zo za ka taɓa nan gurin sai ka taɓa. So gashi nan abinda ticket, daily ticket da za su baka dama shine a kullum shine guda 12. So guda 10 za ka iya siyan shi, ga gurin da za ka danna buy more. Bari ku ga in siya yanzu. Sai ka danna buy more, ka danna sai ka ɗan jira wani wannan zai fito, wani captcha zai fito a nan sai ma verify. So idan ya fito za ka ɗan jira kafin ya yi verify. So gashi yanzu kuna ganin dai muna jira kafin ya yi verify. Sorry, okay, yawwa sai ka taɓa wannan gurin. I'm sorry, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa zai ɗan yi scrolling sai zai ma good. Yawwa kun ga ya wuce. So yanzu ya zo da ni ya ban dama in yi buying a nan. Gashi nan zan saka adadi guda ɗaya ko guda da yawa, sai in ta danna nan add more wannan plusing ɗin. In kuma zan rage to gashi nan. So kun ga kamar haka gashi ina taɓa ina nufin ticket 7, haka ticket 8. Duk ticket ɗaya guda 10, wancan point ɗin da kake tara guda 10 za a ɗauka. Gashi kamar yadda za ku gani a nan gurin. So in ka taɓa za ka ga ya koma 20, ticket 2, ticket 3, ticket 4, ticket 5. Za mu sa ticket 10, let's say mu sa ticket 10. Za su cire mana wancan point ɗin abin da muke tara wannan na web ɗin guda 100. So sai ka zo ka danna nan gurin buy. Za ka danna buy. So idan ka danna buy zai siya maka ticket ɗin. To wannan ticket ɗin da shi za ka je ka yi wheel ɗin. So da shi za ka je ka wheel. Idan kana da wannan point ɗin kenan da yawa. So kun ga can sama ya sa successfully ko, ticket successfully bought, mun siya. Gashi nan yanzu muna da ticket ƙwara 10 out of 12 da suka bada dama. A cikin guda 12 da suka bada dama muna da guda 10. So sai ka zo nan ka danna spin ɗin nan misali gashi nan. So ka ga na danna spin gashi nan yana wurwurawa. So zai yi min selecting gashi nan
ya bani guda 25. Idan kai baka taɓa siyayyan komi ba a cikin nan, na yi siyayya ta fita irin kusan 10,000 nawa ne, da haka 14,000 ne. So na je na sassiya wani abu na activation, so kun ga sun bani guda 25. Amma idan kai ne guda 10 za su baka, kai ka danna nan close, kai closing, sai ka ƙara. Kun ga spin ɗina yanzu ya dawo nawa, saura 9, kuna gani, saura 9. Dama guda 10 na siya, kuma guda 10 kowa ke da ikon siya a kullum, to sun dawo 9. In kana so baka so ka ita danna wannan spin ɗin, ka ita danna har su 9 har su kaza, kawai ka zo nan ka danna wannan ɗan ticket ɗin ga nan yin ansa use all ticket, sai ka danna shi. Kun ga yayi good, so that sai ka dawo ka taɓa wannan spin ɗin. Kana taɓa spin ɗin duka zai juya maka gaba ɗaya, ya baka result ɗinka na gaba ɗayansu. Kun gane ko? So that yanzu zai ban gaba ɗaya result. Yauwa ya bani duka na sauran ƙwara 9 da ban yi ba. So sai ka danna closing shi ma ka kulle. So wanda yake na free ɗin yanzu kun ga inda ake samun shi kuma nan get free ticket. Kun gani nan get free ticket, sai ka taɓa gurin, ka taɓa, so zai kawo ka wannan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, na farko yana nufin daily bonus, wannan kyauta ne kawai, taɓawa za ka yi nan gurin kai verifying ɗin shi, sai su baka shi. To shi ne za ku rinƙa zuwa kullum kuna yi, ga nan daily bonus kyauta ne wannan. Da ka zo kai danna nan verify zai maka good. Bari ku ga inda na gashi yana verifying. Wannan kuma na biyun shi kuma ba kyauta bane, sai ka yi inviting friend. Duk mutum ɗaya in kai inviting ɗin shi za su aje maka guda ɗaya. Amma ko ka yau kun ga nan yayi good, saboda me, dama na faɗi muku free ne. Ga can a can za ku hango gashi can sun aje min ticket ɗaya bayan na ƙarar da wanda na siya da abin da na tara. So wannan ko mutum 1000 kai referral, to ƙwara ɗayan nan shi za su buɗe maka. Kun gane? Kun ga zai cika, da mun siya 10, gashi wannan 11, wannan kuma 12. Kun ga sun bamu 12 kamar yadda suka nuna a nan, guda 12 na daily. Kullum guda 12 kaɗai za ka iya. Sai ka zo ka danna close, sai ka dawo ka je ka danna spin ɗin nan. Kun ga shi, sai ka dawo ka danna spin, sai mu danna spin. Shi ne za ku rinƙa yi kullum. Kau wancan ya dame ku sauran da na yi, wa'incan na yi ma wa'inda suke da shi ne. Kun ga so sun bani guda 25. Ni an riga an yi min times 5 na duk abin da zan yi ne. Ko duk abin da zan yi, sorry, times 2.5 aka yi min. Na je na siya times 2.5 da kuɗi na siye shi. Aka rinƙa min duk abin da zan samu sai an linka min shi so 2.5. So that amma in ku ne guda 10 za ku gani a nan. Kun gane? So that wannan abin ku rinƙa tara shi sosai. Sun ce da shi za su yi combating ɗin shi. Sai ka danna close kawai ka fito waje. Kun ga na riga mun gama, sai ka yo back, ka yo back. So kun ga mun dawo dashboard ɗinmu. So that kun ga yanzu abuna ya ƙara, da 1,900 da wani abu ne, yanzu ya koma 2,200 da waye. So wannan shi ne za ku rinƙa yi a free. Sun ce za su yi combating wannan abin zuwa token nasu, real token na gaskiya. So ku yi ƙoƙari ku rinƙa yi, duk ko da baka da gas fee, especially wanda ba su da gas fee, su yi ƙoƙari su rinƙa shiga suna ciwo wannan point ɗin, saboda it's an important thing gaskiya. So yana da matuƙar muhimmanci a ce ana samun sa. So ga dai shi nan kamar yadda kuke gani. Wannan project ɗin project ne wanda za a iya samun alkhairi da shi. Idan kuka lura za ku ga Notcoin, kan Ton blockchain Notcoin ne suka ɗaga su. Me yasa Ton ɗin bai ɗaga kanshi da kanshi ba? Kun gane? So suna irin a rawun bai fi $1 da wani abu, $2. So aka ƙirƙirar da Notcoin a kansu. Notcoin ya samu haifin sosai, suka fumfa shi, suka yi waye, sannan suka taimaka musu har ya ba mutane kuɗin ban mamaki. Aka samu kuɗaɗe sosai. A sannan ne aka ƙara gane cewa ga wani blockchain na Ton. To kamar haka wannan ana sa ran Sui blockchain su suke bakin wa'innan project ɗin, don su suke tallata su ma ƙarshe. So ana tunanin za su iya, blockchain ne mai kyau, mai potential, wanda yake akwai possibility na a samu alheri mai yawa da shi. So that shi ma is possible ya zama wani abu da zai iya yin abin kirki. To wannan shi ne kusan coins na farko wanda ake mining akan Telegram, wanda yake akan blockchain ɗin Sui. Bari in nuna muku Sui a kasuwa ku gani. Dan tsakanin nan da yake ta wani hauhawa, yake ta hauhawa. So akwai yiwuwan yi wani abin kirki, magana ta gaskiya. Musamman maybe dan tsakanin nan ma an kusa listin wancan coins ɗin. Saboda me, coins ɗin shi yana ta tashi ne gaba ɗaya. Bari in yi searching ɗin Sui, SUI USDT, SUI SUDT. So za mu yi searching, okay? Wannan ya ba mu guri. So za mu yi searching, za mu danna da wani. Okay. Yauwa gashi nan za ku ga gashi nan ya fito. Za mu taɓa wannan na Binance. Kun gan shi gashi a Binance. So bari mu taɓa shi ko gani.
za ku ga yanda yake ta tashi, yake ta tashi. So bari mu buɗe, za ku ga yanda yake ta tashi sosai, kun gani? Look at, kun ga yanda yake ta tashi, kun gani ko? So nan duk wanda kuka gani nan na rana ne, wannan candlestick ɗin da kuke gani kowanne a rana ɗaya ya fito. So in kuka lura za ku ga yau kusan kwana nawa yana hawa, kwana nawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Duka entirely wannan watan da muke ciki gaba ɗaya tashi kawai yake. Look off, kun gani, kun ga wata candlestick da ya saki, ya tashi tun daga around 0.7 haka, 0.7, yanzu haka yana around 1.27, kun gani? So yana ta tashi sosai, akwai yiwuwar suma ɗin so su yi launching ɗin coins ɗin. So gaskiya dai a yi ƙoƙari, a yi bakin ƙoƙari a rinƙa tara wannan web wallet ɗin, saboda akwai yiwuwar su zama shi zai tallata musu blockchain ɗinsu. So wannan shine ba yau aka fara ba, dama already hakan na faruwa. So Allah ya bamu sa'a da rabo mai amfani, na muku fatan alkhairi.